Da a ce babu zuciya, kaunar ki da ba ta yi mini lahani ba. Amma ni yanzu da ira sake gare na rasa rayuwata. Inda ya shiga ku bi shi, in kun kama shi kar ku bar shi da rai. Da zaran kun kama shi kar ku bar shi da rai. Eh, ko da ita kuka gan shi, in kun gan shi da ita kawai ku kashe su gaba daya. Sai na ji daga gare ku. Umma, wani yake faruwa ne? Ba za ka gane ba. Fasa nake son ɗauka a kan Najib da Shamsiyya. Fasa kuma kan Najib da Shamsiyya? Fasa me to Umma? Ka bari idan na cika burina a kansu, zan ba ka labari.
Najib ya bar gida kimanin kwana uku, har yanzu ba sai inda yake ba. Sannan Shamsiya tana neman shi ta kashe shi. Idan har suka kashe shi ba tare da detective Umar sun gano me yi musu ba, menene ribata? Najib kanina ne, mahaifiyar mu daya, uba kowa da nashi. Ko me yi mun? Kamata yi na hakura domin shi amana ne yawo. Babu shakka. Amma tailan nan yayi. Asma'u. Asma'u. Lalle kuwa idan har hankalinki yayi tsantsuwa ya tafi can wani guri, bai ji abin da nake faɗa ba, to wannan ya tabbatar min da kina da damuwa. Ba komai Umma. Ke ma kin san ban yadda ba. Ki ga mun matsalarki. Umma ina cikin damuwa. Na hiji nake kamar zuciyata za ta fashe. Wace irin damuwa ce wannan Asma'u? Da har ta sa kike irin waɗannan zattutukan? Asma'u. Asma'u. Kima banza kise.